Lena Marcela Medina ita ce macen da ta haihu tana da shekaru 5 da wata 7 da kwana 21 a shekarar 1939 a wata 'yar karamar ƙauye a ƙasar Peru. Wasu iyaye sun lura da yadda cikin 'yarsu 'yar shekaru 5 ke ta ƙara girma ba tare da wani dalili ba. Hakan yasa suka yi gaggawan kai ta asibiti. Yadda likitocin ba tare da ɓata lokaci ba suka tabbatar musu da cewa 'yarsu tana ɗauke da ciki har na tsawon watanni 7. Wanda wannan wani lamari ne da ya kullewa har likitocin kai. Yanda bayan dogon bincike ne suka tabbatar wa iyayen yarinyar cewa 'yarsu tana ɗaya daga cikin mutane kalilan a duniya da suke kai matakin balaga cikin wasu kankanin shekaru. Hukuma da likitoci sun yi iya kokarin su don ganin cewa Lina ta faɗa musu wane ne ya mata wannan aika-aika, amma ta ki faɗa musu, wanda hakan ya tilasta ma hukuma kama mahaifinta da zargin ko shine ya aikata mata hakan take tsoron bayyanawa. Yadda daga baya suka sako shi saboda rashin kwararan dalilai. Bayan cikin ya cika wata 9 likitoci sun yi aiki wa Lina yadda suka ciro mata ɗanta namiji. Har Lina ta girma ta yi aure ta hayyafa bata taɓa bayyana wa hukuma wanda ya mata wannan aika-aika ba. Wannan shine hoton Lina a yanzu. Alamu dai sun nuna Lina za ta tafi da sirrinta kabari.